wallahi yan shawara da suna jin shawara kuma an ce wasu ahalar zikiri in kuntum la ta'lamu irin wannan kafin su yi sai su tara malaman musulmai masu wa'azin da malaman kirista masu wa'azin a shawara da su ba kawai su ji 'yan siyasa wanda kuma mun sani siyasan saye mutane ne da kuɗi in baka da kuɗi baka cin zabe ko kana ci baka da kuɗi ba kowa da ya hau mun sani da kuɗi suka hau to baka iya tafiyar da al'umma da kuɗi a kira malamai masu wa'azin a kira kiristan masu wa'azin domin mai a samu zaman lafiya kuma wannan bil din inda gaske ne sai da lasin za a ba da ilimi kun sa abin da zai faru in hai suka ce za su yi shi to kasan nan za ta bayi kowa yan boko haram da lasin suke wazi suna samun mabiya ko ba samu so a shi lasin din banza ne tunda za ka yi wa'azin babu shi kuma ka samu sai kenan lasin din kawai zai hana mutane ne mukhlisi ne masu kira zuwa zaman lafiya masu kira su din ne zai hana domin shi in dan boko haram ne bai bukatar ma lasin ka kuma zai samu yaduwan ko yan shi'a suna yi wa'azin nan da suka yi da lasin suka yi shi ko rajista suna da shi to amma dubi mabiyansu to ana bukatar lasin kafin kai mabiya ba bukata saboda haka kawai abu ne na 'yan siyasa da ba sa shawara da malamai su je su jawo rigima su jawo fitina cikin ƙasa sannan daga ƙarshe sannan zuwa fara don Allah ya roƙo a yi addu'a samu zaman lafiya wannan bil din ya kamata su sun yi kuskure kuma in dai an yi shi ne da niyyar kange hanyar Allah to ba zai ci nasara ba kuma duk wanda ya saka hannu a ciki wannan ridda ne ba domin duk wanda ke kangewa zuwa hanyar Allah ridda ne amma in an yi shi don gyara islah domin ba kome ne a cikin shi ne bai da kyau ba in an yi shi don islah to insha Allah zai iya taimakawa to amma abin da ya sa ba mu mishi wannan zato domin ba a shawarci kowa ba mai wa'azi ni dai na wa'azi na shigo ƙasan nan tun 1204 Obasanjo na mulki ina wa'azi kafin a kafa wata ƙungiya ina wa'azi a cikin ƙasan nan kuma kun san ko ya zo maganar shi ta shawwal din nan ba don ka yi postin ishi bane ka watsa musu mutane suka ko to ya kamata a ce za a yi maganan bil na wa'azi a cikin Kaduna da irin mu da yawan mu duka ma ba sani ba sai masu jaridu inda ya fi sabilillahi za a yi ya kamata a kira malaman musulunci da malaman kirista sai a zauna a ga yadda za a yi yadda za a kawo zaman lafiya cikin ƙasa yadda kuma za a yi amfani da wa'azi ya kawo ci gaba tun kullura wannan wa'azin tun kafin bil din nan ya fito wannan duk abin da muka yi wa'azi ba na haɗin kai ba ne na haɗin kai ba na ci gaban ilimi ba ne na ci gaban ilimi ta ma 'yan siyasa abin da suke yi kenan su zo su buga kan al'umma matsalan bil din nan waye zai ba wani lasin wa zai ba wani sannan kuma constitution ita ce doka kuma na sha magana a wannan wa'azi wannan constitution din nan da shi ne in ka ga mutum yanzu president ko governor ko wani abu da wannan constitution din ne yake gwamna fa ba da wani abu da shi din nan kuma shi din constitution nan ya ce kowa yana da ikon su haɗu don addinin su kuma su yada addinin su suna da iko mutlak nan in ka zo ka ce za ka kayyade yada addini da tafiyar da addini kai da kanka kana cewa kai ma ba a shar'ance kake ba mulkin ka ba kan gaskiya yake ba kun ga
an ƙara maimakon muna boko haram a maiduguri, boko haram duk za su bayyana, domin ban ga yadda wata hukuma za ta iya hana wa'azi ba, ban ganta ba, babu ita. sai dai ta fitar da boko haram ko ina a yayyake ta, kuma mutane kuma su fara yakin mai juna. tunda waye zai ba kirista lasin shi da yake kowane su ma sai je ya kwankwasa kofa yana wa'azin shi, ya shiga gidan rediyo ya yi. kuma yanzu ma da ake youtube, mutum ɗaya in ya yi kaset duk zai watsu duniya, to karkace ya yi to kome. amma in mutum ya kira zuwa tashin hankali, to dama akwai dokar ƙasa, duk mai kira zuwa tashin hankali akwai dokar ƙasa da ta mai tanadi. Noise pollution, mutum ya zo ya buɗe loudspeaker a cikin gari yana cika mutane da abu, akwai dokar ƙasa. banda lokutan sallah da aka ajiye, to akwai dokar ƙasar shi. tsokana akwai dokar ƙasa, zagin mutane akwai dokar ƙasa. kun ga kenan dokar ƙasa ma ta riga ta shafe wannan bil ɗin. saboda haka ni shawarar da nake ba hukuma, domin hukuma kun sani mun gansu sun zo sun tafi, mutum ya bar abu wanda in ya tafi za a ce mishi madalla, ya bar abu wanda yanzu kun ga Sardauna da an abuce shi kowa sai dai ya mishi Allah ji kanshi. to haka shine hukuma, dan lokaci ne aka ba kaɗan a ga abin da za ka yi, to kai abin da za a ce madalla, kuma ba wani abu da yake ka taimaka ma mutane addinin su kuma da rayuwarsu. kun ga Allah da at'amahum min ju' wa amanahum min khawf, sai aka ce falyabudu rabb hadha albayt, domin Allah ya amintar da kai daga yunwa, ya amintar da kai daga tsoro, to ai ba abin da ya rage kuma sai tsayar da sallah. fa idza ma'anantum fa aqimus salah, in kun samu natsuwa. to saboda haka abin da hukuma ya kamata ta damu da shi kenan. sannan kuma duk abin da zai kawo haɗin kan musulmi da kusantan musulmai da fahimtar junan musulmi, shi ya kamata hukuma ta yi shi domin a samu zaman lafiya. amma a ce a yin wani abu na istifzazi na kokarin jawo fada ko raba musulmi, domin wayansu malaman suna tare da hukuma, wayansu kuma wasu tare da hukuma. in hukuma ta ce za ta ba da lasin, za ta ba da masu anshin shatanta ne, kaga ta fara fada tsakanin malamai, maimakon ta zama ita ce za ta yinka sulhu, sai kuma ta kawo abin da zai kawo fada tsakanin malamai. saboda haka dai muna kiran su in akwai wani clause a ciki ko wani abu da ake zai kawo fada, su yi modifying wannan dokar, su cire ta kafin Allah ya zo da al'amarin shi, domin Allah ba zai taba yadda a toshe da'awar shi ba. Allah na da hanyoyin shi. saboda ka wannan ina ba su shawara ne, in akwai wani abu da an yi shi da niyyar kange da'awar Allah, ko an yi shi da niyyar gwara kan malamai, a cire shi kafin Allah ya zo da al'amarin shi. wa sallallahu ala nabiyina Muhammad.